Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka. Muna roƙon ku idan wannan shine farkon shigan ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za mu ringa sanar da ku da sabon mun daura sabon shirye-shiryen mu. A wannan bidiyo ina so na yi bayanin yadda zaka zama wato reseller na data, yadda zaka ringa sayar da data na MTN. Wato dai da wannan abu dai insha Allah idan ka kalli bidiyo namu daga farko har zuwa ƙarshe za ka ga yadda ake siyar da data, yadda za ka ringa sayar da data na MTN ko na Airtel ko na kowane network dai, da su data su bill na wuta da komai wanda Allah yadda za ka samu riba a cikin, yadda za ka samu kuɗi sosai. Yanayin dai sayarwanka yanayin kwanan ɗanka. Wannan application ɗin da kuke gani gashi nan kaman haka. Yanzu idan ka shigo nan ga nan waje inda aka rubuta click here to register, idan baka taɓa yin register ba kenan zaka shiga. Misali yanzu gashi nan zaka danna, idan ka danna gashi yana loading. Masha Allah gashi ya bude. To idan har ka zo gashi nan zaka gani ga nan zaka saka your WhatsApp number da kake WhatsApp, ga email address zaka saka shi. Sannan idan ka saka email address, full name, sai ka creating password, ka ƙara confirming password. Sannan kuma wannan sai wani amount account pin wanda za ka ringa yin transfer da shi kenan, nambobi guda 4 sai ka saka. Sai nan wajen referral optional ne idan ka saka. To idan kuma baka sa ba zan iya baku wanda za ku saka da shi nawa, wanda za ku yi referral, wanda za ku shiga under referral dina. Idan kuma ma baka saka ba optional ne, idan ba wanda ya gayyace ka kenan. Idan ka ga dama aka shiga sai ka clicking kan wannan register. To amma ni yanzu da na riga na yi register ba sai na shiga ban Allah da kawai idan ka yi register yanzu za ka ga yadda zai bari na shiga kawai inda na yi register ne login ɗina, za ku ga komai da komai yadda yake. Yawa kamar gashi da kuke gani login, nan saka password ɗina da wannan ɗina gashi nan da saka password ɗina da email ɗina, sai na danna login. Idan na shiga gashi nan ga kuɗin da nake da shi, ga kuma ƙasa commission ɗin da na samu. Yanzu na samu naira 51. Yanzu misali yadda za ka yi idan kana so ka saka kuɗi a nan, ga wannan wajen a rubuta deposit, sai ka shiga deposit. Idan ka shiga deposit gashi nan ga account number za su baka Wema Bank. To saboda wani lokaci Wema Bank yana delay, akwai yadda za ka iya gani, za su iya baka guda biyu. Duk wanda dai kake so ka saka kuɗi za ka saka gashi nan. Wannan kuma Rolex account, Rolex Microfinance Bank. Duk wanda ka saka insha Allah da zai shiga gidan, zai shiga cikin account ɗinka ne ba tare da wani wahala ba. Kana sakawa kawai idan ka dan bashi ya gama da minti 1 zai shiga. Musamman wannan Rolex din ma kana sawa ma immediately za ga ya shiga idan har ka saka ya shiga. Amma kuma Rolex ba kowane banki bane yake biyan shi. Idan za ka saka ta wani banki ne, to idan kuma kati kake so ka saka kuɗi gashi nan deposit a misali 1000 sai ka saka 4 digital account fee sai ka saka. idan ka shiga za su baka yadda za ka yi ka saka katin da komai da yadda ya ka yi. Idan ka riga ka shiga wannan, to sai ka zo nan. Idan za ka tura kati musamman MTN da ita shine ya dan fi sauki, sai ka shiga haka nan wajen data bundle. Idan ka shiga gashi na a ƙasa nan ina kira data bundle. Idan ka shiga ga na MTN nan, idan ka shigo haka sai ka yi wannan gashi nan wajen za ka saka phone number. Gashi nan kaga saving din wanda ake yi, wanda kamar ya fiye yawan siyan data a wajen ka, za ka iya yin saving din number shi. Gashi nan anan wayannan duk wanda nake tura musu data ne. Idan ka riga ka saka wannan gashi nan kawai kana zuwa daidai nan wajen sai ka saka. Idan 500 MB za ka tura maka wannan gashi nan kawai da kuke gani 535. Idan kuma ka shigo nan wajen gashi 1 GB, idan suna sayarwa 160
2 gig to 520 gashi nan dai, amma kuma duk wanda ka saka, idan misali ka saka 1 gig a 260 din nan za su baka commission na naira 20, kuma ana sayarwa ne data 300 wasu suke sayarwa, wasu ma suna sayarwa 350 yadda ta kama. 500 MB gashi nan anan 130, wasu suna sayarwa har 200 yadda dai kai kuma za ka sayar kwasto maka za su yi, idan ka sai na 500 MB za su dawo maka da naira 10 ne. Wato idan ka zo, idan za ka saka wannan ne gashi duka dai wanda ka saka akwai commission wanda za su dawo maka da shi. Idan ka shiga misali kamar yanzu kun ga wannan commission na 500 MB naira 10.38 da kobo 38. idan ka shigo nan, idan na wannan ne za ka saka, ka gani 1 gig gashi nan naira 20 za su dawo maka da shi. sannan idan ka gama sai ka zo nan wajen wannan 4 digital pin din da aka saka, sai ka saka a nan gashi, kana sakawa ko za ka danna confirm ne. idan ka danna confirm zai bude maka wani kofa. misali yanzu bari na gwada saka number waya na a nan. misali yanzu idan na ce zan saka 500 MB, idan na zo nan zai saka number waya na gashi nan. yawa to ga number waya na nan, yanzu zan zo nan wajen gashi zan saka pin dina. idan na saka pin dina gashi nan ya bude, kun ga ta generated successful. yanzu kudi na bai kai yadda zan iya siyan 1 gig ba, amma da ajiyabai kai yadda zan siya ba. idan da na converting wannan commission din shine zan iya siya. yanzu kaga inda ya fito nan, kawai zan zo nan zan iya yi daga nan da har idan ina confirming number da na sa daidai ne. to amma idan ina tunani zan iya ƙara zuwa nan wajen, ga wani waje nan phone number gashi nan, zan zo na duba number na gashi nan. idan na tabbatar daidai ne kawai sai dan na fi. yanzu ina danna misali, ka gani da yake bani da kuɗi sun fito min da account number wanda zan saka. idan zan saka kuɗi ne sai na saka haka, idan kuma ta nan ne zan saka to, idan kuma ta debit card ne zan saka gashi nan dai duka yadda za a yi abin kawai. to shi kenan yanzu idan kuma kamar commission ina da nake da shi a can, idan ina so na juya na mayar da shi ya koma kuɗi na asama, kawai zan danna wannan ne gashi convert commission. idan danna gashi nan yana loading ya shiga. yanzu kawai abin da zan yi sai na shigo wannan gashi nan ya saka min kawai pin ɗina zan saka na transaction guda 4 nan gashi nan na saka. kawai sai na danna wannan gashi nan generated successful ya gama. yanzu za ku ga ya dawo wajen, kun ga ya dawo. yanzu kawai ina sakawa zan yi, kuma wannan abin ni na daɗe ina yin shi, na fi wata 3 ina yin amfani da shi, ba shi da wani matsala, ba su taɓa min wani abu. kawai kana saka kuɗi direct zai shiga account ɗinka ne, kawai sai ka ci gaba da siyan data. gashi a iya watan nan daga farkon wata zuwa ƙarshen wata na kashe 14,000 a hakan ma don dai ba wai sosai nake yin shi ba. gashi nan wanda na saka match income gashi nan 22,000 lokacin da aka shiga ina da wasu kuɗi kenan. gashi nan wanda na shiga da wanda na saka a ciki da wanda na kashe da wani komai da yana recording. gashi nan wannan na iya watan nan ne, wanda yau gashi nan kamar yadda kuka sani yau muna 15 ga wata ne. to ga abin da na yi nan, kuma ina saka ko da yaushe ko wannan da ka saka Allah yadda za ka yi. link da zan saka na wannan bidiyo in Allah da zan ajiye muku shi a description, yadda za ku shiga ku ɗauko bidiyon a cikin Google Play ko kuma ku yi register shi online. za ku iya yi ko online ko kuma ku ɗauko application din shi. zan saka muku link din a description wannan bidiyo, sai ku shiga ku ɗauko shi. na gode da kalla, ka ku manta ku danna subscribe idan wannan shiri ya burge ku, abin da na faɗa ya burge ku, ku mana like, sannan ku yi sharing yadda mutane da yawa za su amfana. na gode, sai mun ƙara haɗuwa.